يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار نور على نور يهدي الله لنوره من إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وضلالة والها في النار. أما بعد فأحييكم بتحية الإسلام وهي تحية من ذي الله مباركة طيبة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسعدنا الله وإياكم وأوقاتنا جميعا ونسأل الله تعالى أن يوفقنا لما يحب ويرضى وأن يجعلنا من عباده الصالحين الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه ونسأله تعالى أن يحفظ لنا لبلدنا نيجر أمننا واستقرارنا ونعمتنا وديننا في وسائر بلاد المسلمين. سلسلة دروس رقم 575 تاريخ يوم الجمعة 29 من شهر جمادى الأولى عام 1444 للهجرة. أفضل الصلوات وأزكى التسليم على صاحبها الموافق ب 23 من شهر ديسمبر عام 2022 لميلادية إن توفق. Louange à Allah le Très-Haut, le Clément, le Miséricordieux, le Tout Miséricordieux, nous le louons. Nous cherchons refuge auprès de lui contre les maux de nos âmes et de nos mauvaises actions. Quiconque Allah guide, nul ne peut l'égarer, et quiconque Allah égare, nul ne peut le guider. Je témoigne et atteste qu'il n'y a point de divinité digne d'adoration sauf Allah sans associé et que Mohammed sallallahu alayhi wa sallam est son serviteur, il est son messager, il est son envoyé. Que son salut, sa paix, sa bénédiction soit sur lui, sur toute sa famille, ses fidèles compagnons et tous ceux qui ont suivi sa voie jusqu'au jour du jugement dernier. Certes, la meilleure des paroles est le livre d'Allah qui est le Coran, la meilleure des guidées est la guidée de Mohammed sallallahu alayhi wa sallam. Les mauvaises choses sont les choses nouvellement inventées dans la loi et la législation d'Allah. Toute chose nouvellement inventée dans la loi et la législation d'Allah n'est qu'une innovation. Toute innovation n'est qu'une perdition. La perdition ne mène qu'en enfer. Qu'Allah nous en garde des innovations, de la perdition et de ce qui nous mène en enfer. Amin. Ya Rabbal Alamin. Vous l'avez remarqué, donc c'est l'école du savoir, le numéro 575 de l'école du savoir. Nous sommes aujourd'hui le 29 Jumad al-Oula, le 5e mois du calendrier lunaire, l'année 1444 de l'Hégire, équivalent au calendrier grégorien, le 23 décembre 2022. Voilà donc pour la présentation de ce numéro qui ne s'affiche pas en cette matinée. Je ne sais pas pour quelle raison nous n'avons pas donc ce numéro affiché sur notre petit écran. Mais quand même vous allez retenir, c'est le numéro 575 de l'école du savoir. Et c'est, Inch'Allah, aujourd'hui nous allons revenir sur notre thématique. Nous avons mis en instance une des thématiques, le changement de mentalité. Nous l'avons mis en instance. Inch'Allah, nous allons encore reprendre parce qu'il y avait donc deux actualités qui étaient là. Nous avons jugé donc en parler en thématique avec ces deux actualités. Et maintenant, nous allons Inch'Allah revenir sur le troisième numéro de changement de mentalité. Irna irkospondot ala sabu suginda ala saymatabat annabiga Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Inna ran fodar silamatare foyon ka irkospondot ala na iryamar irmachar foda kangati assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. École du savoir la lamba zangoguda waye cindi guwantano hunkuna irgo zari waran ka cindi yagganta jiro handu guwanta jiri zambar foda zango takin da wai taki kindi taki annabi gira maka ko madina ga kason kanga mawafakan da miladiya calendrier grégorien izari waran ka cindi hin zantano december hando a jiri zambar hinka da waran ka cindi hinka da te daidai annabi isa yan kason irna insha Allah irgo ga salan andami zai mana musamman labo irma mana comportement barmai irma dai barmai ka gomniga wodi rano irgo salanka irgayi kasalan mana actualité hinka fobo da irko spontala erderi yega ka
amantikala numéro hinzantano changement de mentalité irko subhanahu wa ta'ala ama ira dai boryandi irko subhanahu wa ta'ala ama doganai da irsir misira mun yi ma Allah godiya sannan sira da aminci Allah ya tabbata ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mu isa da gaisuwa ta da musulunci zuwa gare ku ita ke assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Lambar muna 575 a nan Ecole du Savoir. Yau muna 19 ga watan mana Jumadal Ula shekara 1444 hijira ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Yana daidai da kalandar masu karba albashi suna yau 23 ga watan Disambar shekara 2022 idan ya inganta aihuwan annabi Isa zakwa yanzu. Muna magana dangance da sake halayenmu zuwa ga alkhairi. Mun dakatar da wannan maudu'i saboda wa'yansu ababe da suka gitta. Insha Allah za mu dawo karanmu na uku ne bisa kan wannan bayani. Allah subhanahu wa ta'ala ya jara muna halayenmu. Il dit le prophète sallallahu alayhi wa sallam nous dit que al birru husnul khulq, la piété, la bonté, parce que la crainte d'Allah, la piété, la bonté sont tous des habitants ou sont tous des membres d'une même maison. C'est-à-dire ils habitent ensemble. On ne peut pas parler de al-birru sans parler de at-taqwa, parce que al-birru huwa at-taqwa wa at-taqwa huwa al-birr. Al-ihsan huwa al-birru wa al-birru huwa al-ihsan. Donc s'ils sont liés, c'est des mots au fait qui sont codés les uns aux autres, parce que quand on parle de la crainte d'Allah subhanahu wa ta'ala, on parle du comportement, du bon comportement, et on parle aussi de la piété, le haut niveau de la foi. On en parle aussi de cela. Alors, le messager sallallahu alayhi wa sallam a dit que al-birru, donc la piété, la bonté, dans la bonté, il y a ce qu'on appelle le bon comportement, husnul khulq, le bon comportement. Et وسئل النبي صلى الله عليه وسلم عن أكثر ما يدخل الناس الجنة. On a interrogé le messager sallallahu alayhi wa sallam par rapport à la chose la plus à mettre les individus, les hommes dans le paradis. Alors le messager sallallahu alayhi wa sallam a cité deux choses. Il a dit taqwa Allah wa husnul khulq. La crainte d'Allah subhanahu wa ta'ala est l'une des facteurs majeurs à faire accéder l'être humain au paradis. Parce que la crainte d'Allah subhanahu wa ta'ala est cette grande barrière qui rentre entre toi et l'enfer. Et s'il y a une barrière entre toi et l'enfer, ça veut dire que donc tu es de l'autre côté de la barrière, tu vas donc dans le paradis. Alors la crainte d'Allah subhanahu wa ta'ala fait partie donc des choses les plus importantes, l'une des dimensions les plus importantes à faire accéder l'être humain au paradis. Et la deuxième chose que le messager sallallahu alayhi wa sallam en a cité, c'est le bon comportement. Donc s'il y a une chose après la crainte d'Allah qui puisse faire accéder l'homme au paradis le plus, c'est donc le bon comportement. Muka ce bayan wannan bayani da muka yi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaya muna dangance da mana halaye, dangance da hali na kwarai, hali na gari. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce albirru husnul khuluq, yani tsoron Allah daga cikin ayyuka, daga cikin ibadodi, mutum bawa ya kasance mai jin tsoron Allah kuma mai kyautata, kamar al-ihsan kenan, mai kyautatawa cikin wannan tsoron Allah. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce husnul khulq yana daga ciki kyawawan tabi'u, kyawawan halaye, saboda kyawun hali ba a same shi sai dai ga wanda ya kasance yana jin tsoron Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an tambaye shi dangance da abin da yake sa bayan Allah cikin aljanna ya da komi, sai ya zana abu biyu, yace takwa tsoron Allah. Mutum ya kasance in bawa ne to yana jin tsoron Allah. Mutum ya kasance bawa ne wanda mana a cikin rayuwar nashi akwai tsoron Allah, sa'annan bawan nan ya kasance yana da kyawawan tabi'u. To idan bawa ya samu kanshi yana jin tsoron Allah, to ya sa shamaki tsakanin shi da wuta. Kuma idan ya kasance kuma bayan jin tsoron Allah babu abin da ke zahin kai bawa a cikin aljanna
hiye da kyawawan tabi'u. Allah ya ba mu tsoron Allah da kuma kyawawan tabi'u. Ya dinno annabi sallallahu alaihi wasallam ane ir famandi gatunu ir alhalai gatun ir dai gatun tabi'ai kan dumo igaba arsilama madu zama arsilama tarai nganda da hannai igoga da bucar gano imane filana arsilama no adaga meri haya asi lakkal di iscar gana da hannai wa arsilama tarai radaino igagar zama bore kan man kimandin da arsilama tarai da bore kayyan man yardan da arsilama tarai bumbo yarda ka arsilama tarai rano da hannai go wati dinga annabi sallallahu alaihi wasallam ane albirru husnul khulq ane irkoy hambur koma wo kan diga di goyey wane irkoy hambur koma wo kan diga di bafune irkoy gane yarra wane zama atakwa gono yadinno al ihsan mo gono boryandiyam to imenda me windi follan yiza yanno igoga bafune amma afokul gono kan afokul gonde nanka ga dabu nga calaga da yadinno nongu kul gonde wo kan no iga ce albirru ni di hayra se bondumiya igana se albirru yadinno irko subhanahu wa ta'ala ne mo al ihsan irma boriyandi mana irma boriyandi mo ir hayrese wa ahsinu wa boriyandi mo inna allaha irko subhanahu wa ta'ala yuhibbul muhsinin irko gaba bore kai yanga boriyandi to yadinno irko hambur komai mo amantikala jajabono kanga furo ninde jahannama gabara irko hambur komai ingano ga waska bodda aljanna annabi sallallahu alaihi wasallam ne to irko hambur komai wo da hannai gwara da hannai irko subhanahu wa ta'ala hambur komai no da hannai boryandi yanno zaba borkul kan daga borto ni gagar aga boryandi borese ni gagar ago borera agna famo borera kabisa mana borakul yadi mono annabi sallallahu alaihi wasallam inaha hal ifono ga wasu ka andami zaida aljanna ga bisai kul ifono hayakan ga wasu ka andami zaida aljanna ga bisai kul harhin kano annabi sallallahu alaihi wasallam afilla ane irko subhanahu wa ta'ala ahambur komai takwa Allah irko subhanahu wa ta'ala ahambur komai ago haye kayan mana ga wasu ka andami zaida aljanna wata dinga annabi sallallahu alaihi wasallam ne wa husnul khuluq wasu husnul khuluq yadin mono irko hambur komai banda hay kunno isidu kanga wasu ka irko tamoda aljanna ga to da hannai anda mi zama teka arsila mano ka atabi'a ga bori a daga bori a sibore dorandi dinga dena dinga kamba a sibore dorandi gorka sinaira bafunaira goreira a sibore dorandi borowo ngono mana agonda da hannai kanga ti irko hambur komai banda har yin kanta kanga wasu ka borda aljanna ka bisaikul yadinno lad iga tabbatandi tun sanneira kan mana bora kan mana khairukum ahsanukum khulqa annabi sallallahu alaihi wasallam ane khairukum arara bora kan ga bisbora kulu ahsanuhum khulqa ngano kati bora kan daga bori ga bisbora kulda. Le messager sallallahu alayhi wa sallam a dit le meilleur d'entre vous est celui dont le comportement est bon. Celui qui a le bon comportement est le meilleur d'entre vous. Donc ceci nous montre que la place que prend le bon comportement dans la vie du musulman, dans la vie en société, dans la vie, dans même l'adoration, parce que dans les actes d'adoration, au fait, le fidèle parvient à parfaire le bon comportement et à présenter ses bons comportements. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace mahihici daga cikin ku shine wanda ya kasance yana da kyawawan halaye, yana da kyawawan tabi'u. Saboda kyawawan tabi'u shike sa bawa ya zamanto mai mutunci, mai rayuwa da mutane, mai zama na alkhairi da mutane, kuma mai kasance mai amfanin mutane. Borakan a daga bori ka bis borakul annabi ne sallallahu alaihi wasallam an ga no ga bis ka ba borakul. Borakan da a ga bori ga bis borakul da in ga no ga mana bisa mana borakul borera borakan te gomni borera ga bis borakul in ga no kati boraka a daga bori. Yani ga irkus bonat alamir no da hannai zama da hannai din no an da miza ginga bortara botun da amma bafu ne da borera amma goron da hay irkoi gane yan ai bombo da hannai inga no gi ibor yan dinga no gi talam da hannai kati irkoi gane yan turara hanna irkoi hambur ko mai banda kanga kaga dabu an da miza ga irkoi sponat ala wana tamoga a irkoi sponat ala gane yan aira yadi mono
bora kan ga bis bora kulra bora ngno ti bora kan gonda andami zai sai nafa. Le meilleur d'entre vous est le plus utile donc aux autres. Et tout ça, ça fait partie du bon comportement, de la piété, de la crainte d'Allah subhanahu wa ta'ala, parce que c'est celui qui comporte ces choses-là qui doit donc être le meilleur d'entre les individus. Donc le meilleur d'entre vous est celui qui est plus utile aux autres. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mahihici daga cikin ku shine wanda ya kasance mai yin amfani ga mutane, wanda ya kasance yana da amfani wajen jama'a, yana amfana ma jama'a. Haka ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam au kama qala yahudi. Annabi sallallahu alaihi wasallam au kama qala gane ararra borul darajanta borakan mana a gunda na faborira wali mane mana borakan ingano kaci andami zaira borakan ga bisa bora ingano ci borakan gonda andami zai sai nafa nidi haiwa kul goga dabuno da hannai ga da irko hambur komai da boriyan diyan ikul ga dabuno koi ne wani yanga yadi mono andami zai amate barkan ga andami zai nafa. Si vous prenez par exemple la majeure partie de ceux qui sont dans votre vie et de ceux qui viennent dans votre vie, la majeure partie de ceux qui sont dans votre vie, c'est ceux dont vous tissez un lien ou bien vous avez un lien entre vous. Mais il y a d'autres aussi qui viennent s'intégrer dans votre vie, qui sont ceux qui viennent dans votre vie. Alors, si vous regardez, vous devrez être plus utile à ceux qui rentrent dans votre vie et ceux qui viennent rentrer dans votre vie. Et c'est pour cela, il est bien de donner, il est bien d'être généreux, il est bien d'être quelqu'un alors qui aide les autres pour être le meilleur, parce que le meilleur d'entre vous est celui qui est utile aux autres. Et il n'y a pas une grande utilité que celui qui serve les autres, celui qui aide les autres. Et vous allez voir que la majeure partie de ceux dont vous aidez sont les gens qui viennent rentrer dans votre vie. Parce que la majeure partie des personnes liées à vous peut-être bénéficient par ce lien et avoir aussi avoir de votre aide et avoir de votre côté de l'aide. Mais la majeure partie de ceux qui sont là dans votre vie sont ces personnes-là que vous rencontrez dans votre vie et des personnes qui viennent peut-être rôder autour de vous par le bienfait qu'Allah subhanahu wa ta'ala vous a fait afin d'être aidé. Annabi sallallahu alayhi wa sallam da ya wadi cewa kyawawan tabi'u shine abinda ke haskaka, shine abinda ya alkhairi ga bawa mumini wanda ya kasance. To haka ne kuma idan bawa ya diba wanda ya kasance mai ma jama'a amfani, mai amfana ma jama'a, to zai samu kanshi. Dama wa'annan su ne wa'anda mutane suke shiga cikin rayuwansu. Akwai mutanen da suke cikin rayuwanka da dangantaka ya hada ka da su, kuma akwai mutanen da dangantaka babu dangantaka amma suna zauwa ne su shigo a cikin mana rayuwar naka. To muka ce ka hi kyautata ma wa'annan da suke zauwa su shigo cikin rayuwanka, ka kasance mai kyawawan tabi'u, mai kyawawan halaye a cikin al'umma. Saboda mai yawan wa'anda kala ka ga uwa uba da gidansu da wayanda suke gidan uwa gidan uba, mai yawa wa'annan rayuwa ta hada ku kuma dangantaka ya hada ku, suna amfani da abin da Allah ya baka, kana amfana musu da taimako da sauransu. Amma wa'anda ka yi taimako su ne wa'anda suke shigowa cikin rayuwarka, don wa'annan kullum suna bisa kanka. Don ba dole bane a samu a ce wa'anda dangantaka ya hada ku dukkan su suna mana bisa kanka. Ana iya samu haka mai bai da yawa, mai yawa in ka samu kanan uba wan uba da sauransu, ga su ma daidai gwargwadon halayensu da Allah ya ba su suna raye, ba sai dai sun saya bisa kan wani. Zaka ga ko Allah ya baka arziki sai dai kai ne ka dauka ka tautata musu. Kenan wa'anda suke tura ka mafi yawa ka zamanto mai kyawun tabi'u shine mana wa'annan da suke zawwa shiga cikin rayuwarka don ka taimaka musu, don ka tallafa musu, don ka samu babban rabo, ka samu kuma babban makami a wajen Allah mai girma da daukaka. Irne an da mize a mate barkan tabi'a ga bori zama borbo ba kulu ka an da mize ga ga kasine ngai ba funara boriyan no kayan go ba funara da boriyan kan kaga fura ba funara. Amma bori kayan ikaga fura ba funara no gana fa bayan ga
da aga kasina nga mo wodi ni ga da bor yandi wodi ni ma batu ama arzaka batu ama jeran di bene kabisa ba bore kayan igo abafunara bore kayan ga mana go abafunara kiti bore kayan ga de jaga da dum tarai bore dini bore bo ba kulu hambar garan karaga isina fanda anda mize a wone bafuna na fabero kaga te kangana amate barkan anda mizeira ingano kati bora kanga bor yandi anda mize sai ga bisa bor kulzam bor yandi yangai fonda na ma bor yandi yanga tunga kasinera ago bor yandi yan hanneira ago da hanneira zam anda mize kulkan do noyan to kunni gagar mana asi gazeno yarra wata dinga noyan batu kul bora kanga no irkosponat ala aginga mono to ni ga kagar bore kaga nogumo ngai nokti bore kai yanga kai abongumo kanga ci mana bore kai yanka ga fura ba funara zan bore kai yanga fura ba funara da ibo ba si ba gi bai me aga kubai da anda mi zaka asa bainon kula maka kai filana wallahi ya kin ga kasane dai ne goce amma san ba ma no hai kursin ganda ga mala to di bayan ga wone aga anda mi da hanse zan bora kan ni sibai ni sa bai nan kula kulman nin da margu ni bai ga dubi ne kan ga kasine agoda hannera ya din mono halaka so matka irci irma dai barmai ingano kati salanga bombanda ni merera ala sirai da ibartarewo kai ya arandi bayan ga borai ina san mugate kwayi igoga bafunaida ya din no irci ka alasiri a alasira asi hayakan agoga alasirai boraka ga alasirai ga ka aga sanga kwaino ka irkosh ponot alano gadan boraga ni alasira wana alasira te yango sinan borakan ni goga alasirai hayadin amafunaga irkosh ponot alamirte tamsu banante kayan ibinai igahanan. Donc c'est pour cela dans les rappels de changement de comportement, de mentalité, nous avons parlé par rapport à cette jalousie, cette envie-là qui rentre dans l'âme de certains fidèles, des adorateurs d'Allah subhanahu wa ta'ala, mais qui vont à la rencontre de ce que Allah subhanahu wa ta'ala a donné en bienfait aux autres, parce que Wallahu faddala ba'adukum ala ba'din fi rizqa. Le Seigneur, le Très-Haut, a donné plus de générosité les autres sur les autres, et surtout en matière de richesse, parce que c'est en général la chose que les gens se remarquent le plus quand quelqu'un est aisé, quand quelqu'un a les moyens, il peut se fournir beaucoup de choses qui attirent la jalousie des autres envers lui, une belle voiture, une belle maison, voilà, peut-être une société, un travail, tout ça là, c'est des financements énormes. Donc Allah subhanahu wa ta'ala a élevé les autres sur les autres par rapport à la richesse, par rapport à ce bienfait qu'Allah subhanahu wa ta'ala donne. Et vous allez voir celui à qui Allah subhanahu wa ta'ala a donné cette richesse, et vous allez voir, il va peut-être avoir des enfants que lui peut-être ne va même pas en bénéficier de cette richesse, et cette richesse revient aux héritiers, revient aux enfants. Alors, quand vous allez voir un individu être à ce niveau, priez Allah subhanahu wa ta'ala de le protéger, priez Allah subhanahu wa ta'ala de vous donner, lui qui en donne, parce que Allah en a de quoi donner. Allah subhanahu wa ta'ala a les magasins de dons auprès de lui. Alors, invoquez Allah subhanahu wa ta'ala, mais ne soyez pas jaloux contre les autres, parce que cette jalousie ne va changer en rien la jalousie ou la chose par laquelle vous êtes jaloux des nôtres, parce que c'est une chemise d'Allah subhanahu wa ta'ala et il l'a fait porter à qui il veut. Allah subhanahu wa ta'ala a donné à tout un chacun un bienfait. Tout un chacun a un bienfait avec lequel il jouit, et il doit être reconnaissant, parce que c'est une méconnaissance. C'est ne pas reconnaître Allah subhanahu wa ta'ala les bienfaits qu'il vous a fait, être jaloux d'une partie qu'Allah subhanahu wa ta'ala a donné à une autre personne, ou des choses qu'Allah subhanahu wa ta'ala a fait dépasser les autres sur les autres ne devront pas être jaloux, parce que c'est Allah subhanahu wa ta'ala qui donne les bienfaits. Mukace Allah mai girma da daukaka shi ke daukaka bayu, ya daukaka bayu saura bisa kan bayu saura da arziki, kamar yadda yake hodi a cikin suratul Nahl, yace ce Allah shine wanda ya daukaka sashe bisa kan sashe a cikin arziki. Don Allah na magana arziki mai yawa cikin
mana badawa da yake na rahamansa na cikin rahaman duniya. Allah na magana arziki, saboda a cikin arziki bawa ke iya samo duk abin rayuwa. Akwai abin da arziki bai saye, amma mai yawa dai daga cikin ni'imomi da ake ga bayyane, ni'imomi wa'anga da ake cewa wa asbaga alaikum ni'amahu zahiratan wa batina, cikin ni'imomi da Allah ya lulluba ku gashi nan kuka wayi gari da ni'imomin Allah bayyanannu da boyayyu. To wa'annan ni'imomi mafi yawa na bayyane ana samun su: gida mai kyau, tuwa mai kyau, mata mai kyau, diya masu kyau, motoci masu kyau. Duk wannan Allah mai girma da daukaka yana iya dauka ya ba bawa. To idan Allah ya ba bawa wannan abu, ka kasance mai godiya ga Allah kai, saboda ni'imomin Allah. Allah ya ce idan bawa ya ce ya saya ya kididdiga su, ba za a iya samun daman kididdiga su, saboda Allah ya lullube kowa daga cikin mu da wata rahama tasa, da wata ni'ima tasa da yake ba mana bayu. Saboda idan ka ga Allah ya ba wani arziki, yana yi wakila Allah ya baka lahiya da shi. In ka ga Allah ya ba wani gida da motoci da sauransu, to za ka samu kanka, kila ka samu mata ta kwarai, iya ta kwarai, kana rayuwanka haka nan dai cikin ruhun asirin Allah. Duk waɗannan ni'imomi ne da bawa ya kamanci ya gode ma Allah. Amma sai ka samu wani yana kishin wani sai ka same shi yana hasadan wani dangance da abin da Allah ya bada, alhali Allah shine mai badawa. Mu mai da al'amarin mu ga Allah, mu roki Allah da an mai arziki, mu roki Allah da ke da ya ba mu, saboda mu ma mu kasance bayu masu komawa ga Allah, bayu masu gode ma Allah da ni'imomi da Allah ya yi. To yana daga cikin ababen da muke rayu da shi, da muka ce mun kasa mu sake wannan hali, shine hasada. Sai ka samu mutum yana hasadan bawa. To aka ce mai yawa hasada in ta yi nisa, kenan bawa in yana hasadan wani bawa na Allah, ya kasance ya san cewa yana hoda da Allah ne, don Allah shi ne ke sanya mariga rigan ni'ima, rigan arziki, rigan wata ni'ima. Allah ke saka ta a cikin bayu ga wanda ya ga dama. Ne di irko subhanahu wa ta'ala matkana na ci da suratul nahl anan ga lokaci koyo kanna ir borkin dai sambu borkin dai bon arzaka, irko na borkin dai bisan di borkin dai da arzaka. Ifo seno irko sala arzaka bonnewo zama arzaka a gahin ka an da mizano har yan an dunyara, har yan gona ka arzaka si bornonda ni imaira, amma arzakai mana ni imai kai ya irga di bangante ibo bakulu aranga di ka an da mize arzaka gahin ka nonda. Donc ago an dunya ni imaira ka irko subhanahu wa ta'ala sujino, an dunya sujino ka irko subhanahu wa ta'ala ga sambugano barkan sa gaba. Inna Allah yarzuku man yasha bi ghairi hisab. Irko ino ga arzakan da barkan adi dama kan mantin da mana amala sabu ya ringa da irko subhanahu wa ta'ala na anda mizano arzaka ago a haye kan ya arzaka gudu an dunya da windi hanno mota hanno amdu iza ya ma windi kina ma an ne mai wo ka anda miza an ya kafo sina ga hin kadiya ga halama ala sirai irko ne ai irko subhanahu wa ta'ala no na borkin do bisan di borkin do arzaka bo aranga di kan bora kan an bagan ni godiya gonda arzaka fa asiba na fannin ga arzaka tubu kai no ga ka gana fa irko arzaka di san buga yeti tubu kai kan bara kalinga ne an ga ka igoga ce da santan 2 miliyon mayo santan 2 miliyon ai din kaga fura ize mana a ize kai na ga ize kai na no igoga ce da ringa irma sibor fo ala sirai zama irko subhanahu alanga no gano irma irko muare kan gano ama irno zama irne ala siro ala sira ka goga te haya kan sa goga bola ala sirai gina din sifuna ga zama kwayino kan irkoi ga dambar kan ga a gaba irma te tamsu banantayan ke yanga irko subhanahu ala sabu da an neme ka irko subhanahu ala te irse irma te tamsu banantayan ke yanga yega ka irko subhanahu ala ga da gomne ka irko subhanahu ala ana al'umma gumda gatun an neme ra irma site boryan kan ga ala sirai zama go irne hari bambatai gatunuma na goimerera ka irborei imongo ga fande irloko chora. Donc ça fait partie, la jalousie fait partie donc des mauvais comportements. Nous avons parlé de bons comportements. Donc nous avons parlé de la jalousie dans un des numéros, mais nous l'avons donc similé à cela parce que
le bon comportement rejette au fait la jalousie. Le bon comportement n'accepte pas la jalousie. Vous ne pouvez pas avoir un bon comportement et être en train d'envier quelqu'un par un bienfait donné par Allah subhanahu wa ta'ala. Muka ce yana daga cikin kyawawan tabi'u mutum ya kasance mana mai zama da jama'a da kyawawan wa'annan tabi'u. Kenan hasada yana daga cikin mummunan tabi'a ce, saboda ita ne mun kawo ta dangantawa ga wannan faske. Mutum bai kasance yana da kyawun hali kuma ya kasance yana hasada yan uwan nashi irne irkanda alasirai ga nagandi ifo sai zama irgoga salan da hannai bon da hannai mo amantikala harino kanga akoyo ya marda goran da jama gore hanno ago gore hannara bormo goran da andami zai masi ba da waka irkoy nino masi alasirai to lalle mo alasirai ago da merera asino irkanda ga nagandi nganda da hannai zama da hannai aga alasirai garaino da hannaira iska ga alasirai gar irko subhanahu wa ta'ala mirbina hananandi. Qu'Allah subhanahu wa ta'ala nous purifie nos cœurs, qu'Allah subhanahu wa ta'ala fasse de nous des pieux qui ont le bon comportement et qui se comportent bien envers les autres. Qu'Allah subhanahu wa ta'ala nous assiste. Allahumma rabbana lakal hamdu kullu ولك الشكر كله على نيته وسره فحق أنت أن تؤبد وحق أنت أن تحمد وأنت على كل شيء قدير. اللهم ندعوك دعاء المسكين ونسألك بأسمائك الحسنى كلها وصفاتك الأولى ما علمنا منها وما لم نعلم، ونسألك بأسمائك الأعظم الذي لا عظمة بعد أن تيسر لنا أمورنا ويسر لجميع المسلمين أمورهم واشف مرضانا وارحم موتانا. اللهم نفس كرب المكروبين، اللهم فرج هم المحمومين وقض الدين عن المدينين. اللهم بارك لنا في حياتنا وحياة آبائنا وأمهاتنا وأزواجنا وذرياتنا وإخواننا وأخواتنا جميعا واهدنا سبل السلام يا رب العالمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم اغفر للوالدين وارحمهما كما ربيانا صغيرا. حسبنا الله وكفى، سمع الله لمن دعا، حسبنا الله ونعم الوكيل، فنعم المولى ونعم النصير. وصلى اللهم وبارك على نبينا المصطفى الكريم وآله وصحبه أجمعين. سبحان ربك ربنا رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين